The good people of Kusar local government have received fertilizers as a support to farmers. Good day to you. Right Honorable Muktar BETARA Aliyu has supported his people in his constituency with fertilizers. As we all know, this is not the first time he has been sharing fertilizers to support farmers in Biu, Bayo, Kusar and Shani. Follow us and see how the sharing took place. Muna da yakinin BETARA ya rufa mana asiri da yardan Allah zai rufa mishi. An yi a Shani, jiya mun yi a Bayo, yau kuma mun zo za mu yi a Kusar local government. Ya turo mu da kwamiti nawa mu zo mu samu council chairman na Kusar local government domin mu aiwatar da bada takin zamani ma manomanmu na Kusar local government. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake bamu gudumawa a noma taki. In kun lura a dokoki yanzu an hana sai da taki. Taki ana kawowa ne, gwamnoninmu sanar reps ɗinmu suna bamu taki kyauta ɗin don an hana sai da taki ne a Borno. Kowane ward za mu ba da taki buhu 50. Buhu 50 wannan akwai kuma kwamiti wanda ya kunshi ward chairman, secretary na ward, youth women leader suna da buhu biyu amma baya cikin wannan 50 din. So in kai multiply mutane hudu muna da taki buhu 8. In an hada da mutane taki 50 na ward za su tafi da 58. Akwai coordinator na ward, shi ma is part of the committee na ward din. Coordinators din da kuma wayannan mutanen da na ilga su za su je su yi adalci a cikin rabon takin nan da za a yi. Mun gode wa Honorable BETARA Muttari, ina ganin shigansa nan shekara 20 da yake kan kujera wannan. Bai fasa kawo mana abun alheri. In sallah ya zo haka zai tuna ya ɗebo abin da bai zamani ba zai kawo mana. In an zo azumi haka zai ɗebo ba zai gaji ba. Haka in an zo sallan layya taki kuma in lokacin ya zo dai kowa dai ya san kudin taki yanzu. This is the end of our program. Thanks for watching. Don't forget to follow us on our social media platforms: TikTok, Facebook, Twitter, Instagram and YouTube. Hafsat Sharif from BETARA Vision.